The intelligent man. Wani need da kai. Kai kuma me za ka yi da bulo ne dan kana ɗaukar bulo ne? Wallahi kawai shawawa ne muke harba da shi ka gane wai zan ɗan kai shi wajen mai jafunan nan ɗan jin ci abinci. Wai na ma kuyi ne karɓar ne skabul a garin nan. Next level. Sai dai bari kai wannan mutumin kawai ina gaya maka kawai zane mana kan me yake da kebura. Ta idan ni ai ka san yanzu harkokina duk sun koma Dubai duk a Dubai nake haru. Allah ya Allah. Dubai? Dubai kwarai ma Dubai. Wasu a Dubai kai ne yanzu a Dubai? Wani da ba musu ka da fa ka ganka ba. A wannan ba hanka bane sai ma ka zo Dubai din ka ne. We keep penetrating sai kai mutumin nan ai ka kama da wuta kawai ina gaya ma ka riga ka gama kama da wuta. Maza to ga kawai ka rage zafi maza. Wallahi gipsi ne dan ba. Next level, different stage but the same level. Next level, continue wallowing them with the next level. Next level. Wait. Wannan mutumin yanzu da yake zuwa yi. Illallah wannan mutumin. Ne ba Allah ke. Wait. Now enter into the next level. Now getting to the next level. Now I'm in the next level. Right now I'm feeling in the next level. Ai, ka go ta ciyawa mai kyau. Anya ba sai a yi dabbobi na ba. Kai kafin ji mutane suna kallo na ba. Ai dai bari dai tsaya ne kawai. Next level, different stage but the same level. Next level, continue wallowing them with the next level. Next level. Now enter into the next level. Now getting to the next level. Now I'm on the next level. Right now I'm feeling in the next level. Now next level. Now getting to the next level. Now I'm on the next level. Right now I'm feeling in the next level. Oh, I could get up in your day. Come on, it's just like a son of a